Ma? Ni ban gane ba. To idan budurwa da saurayi suka haɗu, abin da ke faruwa jininsu ne ke tafasa saboda fargaba, ko baka gane ba? Ke Madu, haka ne wai? Yi mai shiru. Tafasashiya. Wannan wani irin jeji ne, tafiya ma tashin hankali ne. Shiga jeji mawuyacin abu ne inda har baka san hanya ba. Kamar yaya? Akwai wani mutum wanda ya san jejin nan sosai. Shi boka ne ga mutanen da suke zaune a cikin wannan yanki. Idan muka biya shi zai iya zama mana jagora. Wai shi. Pooli Raju. Mun gaida Pooli Raju. Me ke tafa da ku? Kullum mai gida na ƙara zama ɓukeke yake yi. Kullum takure ni yake. Saboda bukkar da muke kwana ƙarama ce. Saboda ya cike bukkar shi yasa muke takura. Ƙwarai labai. Ka bani magani ko dai wani abin da zai sa na sauka. Ta yadda zan dawo siriri. Kaga da haka komai zai zo min da sauki. Ina roƙo a taimaka min Pooli Raju. Ba magani kake bukata ko sauyoyi ba. Kawai sau uku zaka ringa juya kanka kowace rana. Shikenan. 1, 2, 3. Kin ga na dawo siriri? Ta sha. Ba wai yanzu nake nufi ba. To ya. Idan matar ka ta kawo ma abin karyawa da safe? Kenan. Sannan idan ta kawo maka kaza da rana? 2. Zuwa dare idan ta kawo ma alade sai ka ja baya. Kaga 3 kenan. Idan ka haka na wata daya, dan firis da ka koma kamar bera. To mun gode. To jabo hinki ku tafi. Barka ne Pooli Raju. Kai? Barka ne Pooli Raju. Ku suwaye me kuke bukata? Daji za mu shiga, muna so ka mana jagora. Dole sai na shiga? To ai jeji shine Pooli Raju, Pooli Raju shine jeji. Ta yaya ba kai za mu shiga jeji haka? To shikenan, tsawon wani lokaci za mu yi? Kwanaki 2. Kwana biyu ba zai yiwu ba, sai dai kwana 7. To nawa za ku biya ni? Rufi 1000. Ba zai yiwu ba, ba zan yi wannan aiki ba. A duk kudin da ya sama da rufi 500. Ka san dan gargajiya ne, ina ga bai iya lissafi ba. Kai ya kuke magana kasa. Wayo, kai, ka fitar da hankalin, za mu biya ka kudin kake so. Ku taho. Da alamu za a yi ruwan sama. Shiru, ni ne nan kadai na san me zai iya faru a cikin wannan jeji. San ba za a yi ruwan sama yanzu ba. Abin da na nufi, idan aka fara ruwan sama ne ba za a daina ba sai an yi kwana 10. Mu ci gaba da tafiya. Dama ni da ruwan sama mun saba irin wannan wasan. Kuma ma dama, ku zo mu je. Kaga guri mai kyau, ya kamata mu karasa. Yawa, to barin je. Na buge ka. Zauna. Ni ne zan je. Ina za ka? Wanka zan yi mana. Na bige ka. Zauna nan kai ma.